Assalamu alaikum wa rahmatullah. Shin ko kun san kowa zai iya amfani da manhajar AI? AI ba ruwan shi da wani yare kake ji, yana jin kowane yare. Da farko mu fara da yadda zaka iya sauke manhajar AI akan wayarka. Ka tabbatar da data wayanka a kunne take, sai ka zo kan Play Store ɗinka. In ka shiga cikin Play Store ɗinka zaka danna search. In ka danna search ya danganta da wani AI kake bukata. Ni yanzu bari mu gwada searching Chat GPT. Gashi nan Chat GPT. Gashi nan already ina da Chat GPT akan wayana. Gashi nan nuna min alamar ne updating, amma ba wannan muke so mu nuna ba. Shine bayan ka sauke manhajar AI akan wayarka, zaka iya ko bude shi a cikin nan Play Store, ko kuma zaka koma cikin applications din wayarka, zaka bude shi anan. Yauwa ga Chat GPT ya budu. Insha Allah bidiyon mu na gaba zamu nuna kaɗan daga cikin yadda zaka iya amfani da Chat GPT. Ga mai shawara ko ƙarin bayani kamar kullum, mu haɗa a comment section. Ku taya mu liking da sharing. Mun gode.